ku sallama irin ta addinin musulunci da fatan an yi rani lafiya, an shiga damana lafiya insha Allah. Muna wa kowa godiya a wannan yanayi da muke cikin insha Allah. Na wasu kwanaki da muka tsinci kanmu na yanayin dai ga muna mu da yanayi ne insha Allah ta'ala na yanayin yaƙi, saboda mutanen da ba su tsoron Allah da su cuci musulmai sun fito domin su cutar da muwa, amma bi iznillahi ta'ala mun yi nasara a kansu. Saboda haka muke tabbatar ma 'yan uwanmu da ke faɗin wannan duniya muna cikin ƙoshin lafiya. Duk wani faɗe-faɗe a ce an kashe ɗan bakwala, an kashe waye, wannan duk marasa aikin yi ne ke faɗa wannan magana insha Allah ta'ala. Saboda haka muke tabbatar maku cewa muna cikin ƙoshin lafiya, muna ƙara gode ma Allah, muna ƙara tabbatar ma al'ummar duniya muna cikin ƙoshin lafiya. Saboda haka muke kira a wannan gwamnatin tamu mai albarka, idan za ta gane ta gane. Al'ummar da take turowa suna zuwa suna kashe talakawa waɗanda ba su ji ba su gani ba da sunan yaƙi da 'yan bindiga, to gaskiya waɗannan mutane ta sake mayaƙa, waɗannan ba su yaƙi saboda Allah suna dai cutar da al'umma ƙasa waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kaga ko da wannan ƙasa ta zo ta samu matsala, waɗannan ba mayaƙa ba ne waɗanda ke kare wannan ƙasa tamu. Saboda haka muke kira da gwamnati mu mai albarka ta bari mu zo mu zauna lafiya, mu 'yan ƙasa, dukkan mu 'yan ƙasa ne, tawa kowa da kowa adalci insha Allahu ta'ala, yanda kowa zai mika kayan shi ga gwamnati a zo a zauna lafiya domin a gudu tare a tsira tare. Muna kira ga wannan gwamnatin mai albarka wadda ke da gwamnatin tarayya muke magana har zuwa ga gwamnatin jihar Zamfara, wannan kashe-kashen ya kamata ta duba ya isa. Ba ta da wasu mutane waɗanda ke iya kama wani mutum wanda Allah ya bari a bisa ban ƙasa sai lokacin da ya niyyar kawar da shiya ille a cutar da wanda bai ji bai gani ba. Saboda haka muke mata kyakkyawan zaton cewa insha Allahu za ta nemi al'umma domin ta ba su haƙoƙinsu waɗanda aka zalunta, domin a samu zaman lafiya, a yi kiwo, a yi noma, a yi kasuwanci, kowa ya shiga inda yake bukata insha Allahu ta'ala. Allah ka sa wannan gwamnan zai gane kiran da muke yi mashi. Mu ba ga da ce wai mun ji wuta, a'a ba wata wuta da muka ji, zaman lafiya shine yafi zaman dan sarki muke gani. Duk shi da zaran ba shi zai zo a yi wuta da shi ba, wani duk zai zo mai ƙarya bayan gari, to wannan magana ce yake faɗa mai insha Allah ta'ala ba inda suke iya zuwa. Yanzu ka gani wannan yaƙi inda zai iya wanda shekara biyu bisa milki kamata a gane inga ya dosa, amma ka gani insha Allah ta'ala sai kawo makamai suke yi ana kwashewa. Waɗannan community da suke kira suna taimakon al'ummar jihar Zamfara, ba wani taimako ille ƙara ruguza jihar Zamfara da suke yi. Saboda haka na kira ga 'yan uwan musulma da ke sassan dajujjukan jihar Zamfara su bari a zauna lafiya, domin gwamnati na neman sulhu, a zauna lafiya tsakaninmu da kowa da manoma da fulani da makiyaya da 'yan kasuwa, a zauna lafiya domin kowa a nemi arzikin ƙasa insha Allah, kowa ci da kanshi. Saboda haka muke kiran 'yan uwanmu da ke waɗannan dazuzzuka kowa da kowa mai da kuben shi wuƙa nan da sati biyu zuwa wata guda insha Allah ta'ala. Idan wannan gwamnatin da gaske take yi batun wannan sulhun da take ta magana insha Allah ta'ala za mu ga yanayinta, kuma idan ba da gaske take yi ba insha Allah ta'ala kuma makamanmu na hannunmu kuma sai mu ci gaba daga inda muka tsaya. To muna wa kowa fatan alkhairi, kuma muna wa kowa kyakkyawan zato. Wata magana ba za ta faɗu a nan farabin ba, shi yasa muka fita mu sanar da al'ummar duniya cewa ga halin da muke ciki insha Allah. Muna godiya, masha Allah, barakallahu, alhamdulillah, Allahu akbar kabira.